Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Jama'a barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan lokacin. Darasinmu na yau za mu yi shi ne akan yadda za ku fito da IP address ɗinku da email address da serial number. Yana da kyau duk mai Android ya cire wannan ya rubuta ya ajiye saboda ɓarayin yanzu ko da mutum ya sace ma waya ba sai ka sha wahala zuwa gurin ma'aikata ba kai ta faman jeren giya wajen nemo ma waya. Ta wannan hanyar ma za ka iya samun wayar abokinka ka nemo inda wayarka take. Insha Allah in kuka biyo mu daga farkon bidiyon nan har ƙarshe za mu koyi yanda ake haka. Don Allah kar ku manta da danna alamar subscribe, ku yi share, ku yi like. Barkanmu da dawowa. Kamar yadda kuka ga setting ɗina akan fuskar wayata, sai ku shiga setting ɗin wayarku kamar haka. So in muka taɓa setting gashi can a ƙasa an rubuta system ɗin nan wurin language type backup update ɗin nan sai mu taɓa. So sai mu taɓa. Gashi nan an rubuta about phone ɗin nan Infinix gashi nan X62227 sai mu taɓa wurin. So in muka duba sama about phone ɗin nan a ƙasan shi gashi nan an rubuta status sai mu taɓa. In muka taɓa muka je ƙasa gashi nan IME ɗina guda biyu, ga bayanan SIM ɗina, ga IP address ɗina. Wannan IP address ɗin ta shi za mu iya gano inda aka sace mana waya ko ina ta shiga a faɗin duniya saboda shi ne yake riƙe location ɗin waya ba kuma a canza shi. Ga serial number na, yana da kyau wannan IP address ɗin da serial number nan da email ɗin nan mu rubuta su saboda su za su taimaka mana a yayin da tsautsayi faɗa da wayanmu. Shi email ɗin akwai hanya mafi sauƙi da za mu iya fito da shi ba tare da sai mun shige ba. Direct za mu dawo kan wurin kiran mu sai mu shiga gurin kira sai mu taɓa *#06#. So ga email ɗinmu sai mu rubuta su mu ajiye sabida tsautsayi wataran wani abin zai iya samuwa da wayanmu. Dan Allah kar ku manta dai da danna alamar subscribe saboda ita take ba mu ƙarfin gwiwa wajen kawo muku ingantattun shirye-shirye.